Assalamu alaikum masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana ta 16 ga watan biyu shekara ta 2024 za ku saurare ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Abdullahi Sirrin Fatahi wanda ya gabatar da shi a Bacirawa layin gidan Madara makarantar Anwaru wanda suka dauki nauyi tare su roƙa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam Abdullahi mai shadda, Kamalu na Annabi, Abdulrashid, Abba Kalamai, Anas na Fadima, hukumar Latatu Recording Center suke tattakin ɗauko maku wannan recording. Don ƙarin bayani sai ka buga nambar waya 081 4588 1414 ko kuma 091 6141 3723. Ya sayyadi, bismillah. Yadda ka so aka aika ba mai hana maka ozirinka Ali tufatai bai nufin a san shi sallallahu alaihi Hamadi sayyidul wujudi wanda cikin sarai ka shuhudi ya wuce ta shugaba ne ramuku wasarki ne Ola ya baba shehu bane shehu jani shugaba ne barhamuku wasarki ne Maula ya baban shehu bane banda iri na sakoye na lama alayka ayyadal uyuni lama ala lamal iman wata ne ta da ba kamarta ko wata rai ka kyau ka sarauta Allah ya iya bajinta mai magana bai ya fadarka ganin ido bai ya kallonka ba a iya a fayyace sifar ka bare ya arabe suke yaba ya suka jikinka duhu bai shiga gabanka har suke gidan ka yayi kyau da kyanka tsarin gidan ka kamar a dauka kana tsaye kyanka da wanne ka zauna kyanka da wanne kana tafiya ne girman ka ne ya girma zatansu hakan yasa zakara ya damsu da jin kasancewar ka kamar su kai can su da mabiyansu wane halitta wane ubanta
haɗa zaciyar da kada tata wanda ke kwana da bukata kaya zai mai da rai jikinta kar mu so nan ma a bayani wanda aka ba Qur'ani kashi ya halta wani ake nuni kan ya zo da kuke bayani shakadin anbiya shi ne sun bada suna sun bada aiki da yawa da yana adal suluki in ta zama ta saka da a sauki sai ya tana ka abun mamaki in yi shiru raina na kiwo hankali na ya tafi yawo wako raina za ya kawo waɗanda nan ganyayen warke ciwo riya kanta na har gabanka ina zubo da jin muryarka sai zaci na ya kasa dauka wayo ban san Allah yayin da ta iya ta zuwa a jumla dai sallama ga ayyumin jamala yayin da na yi sallama fitarta sai na ke jinka ka aminta wallahi kai ne sirrin bauta ya mai dare gare ni banda buri a saman bukata banda sarki ban sarauta wanda ke a take ba wani su zararinta shugaba muradin mu kai ne shugaba lokacin mu kai ne shugaba aibon ma abin ne karamar magiyan musu tone sau ya ja wasu kaso wasu gamu ba mu gane dubin su gare mu to mu madubin mu mai gidanmu ma'amala mai kyau aka samu Allah dan ya sarraka Allah dan ruyin manzan Allah ya yi layi ya yi matsala raina ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi sallallahu alaihi sunan ubangijin sinsaye wanda shi mai da iyaye mai da mata ba yayaye saninsa ya gajiyar da na raye shi da ya a wajen sufaye sallallahu alaihi wa sallam annabi Muhammad annabi Muhammad annabi Muhammad manzan Allah sakafal makamali mabbawul wusulin rahamati sadukul masadu gaskiya abar gaskatawa siratul mustaqima hanyar ka ita ce hanya kowar bar hanyar ka ya halaka ya siratul qarni kowar hayka ya ci zamanai manzan Allah ya qarnin lahi zamanin ubangiji ba za ka kare ba yau kai gobe da kai jiya da kai yau ta kai ake ma'aikin Allah
kiyama sallama muke a gare ka ya sarki rawanin sarki sallama muke a gare ka ya wanda in aka kira yake amsawa ya wanda in yazo ake kiran ya sauka da gaisuwa a gare ka ya da Allah Lama alaika na gaske ya mai ciki wankake salamu alaika ya mai rubuta kake salamu alaika ya mai littafi saukake salamu alaika ya mai tafiye wankake salamu alaika ya mai ciki wankake salamu alaika ya asabul ajayibi salamu alaika ya asabul layirin ina tsubbuke ta koya ya daidai baba da baba da ruwa da salamu alaika ya tabi wata ta tafi barka da fitowa ya mai kyau kyawawa barka da fitowa ya mai tara ido wani iya kallo barka da fitowa ya mai shirye tsarin kira barka da fitowa ya mai barka da fitowa ya mai fitattun bawo kuma abokana barka da fitowa ya mai warta kuma wanda ya cuta barka da fitowa ya mai tagwaye sawaye wanda ya tafiya ya taɓalla wasu kira kake ba ka tallafa rami ba ka tada kusa ka taka dutse bayyana samuka ka taka yashi ya boye samuka barka da fitowa ya mai ingantattun idanuwa ya rama kalmo gaba ya rama rama yadda kake gari ta gaban ta bayan ba haka sai gani barka da fitowa ya mai tsaftatattun harshe barka da fitowa ya mai tsaftatattun zance barka da fitowa ya kane da ce tabbatacce mai ingantayi barka da fitowa ya wanda na bude wata kamkama wanda barka da fitowa ya sarki gidan kasaita barka da fitowa ya kare kuma alfurma masoyin ka baya yawa alalin ba ka sai taka kyautar ta har wanda baya sallah barka da fitowa ya kasu barkai sarki mai rabo da rabawa ya mai bayarwa ya mai arziki da rabawa ya mai korafin da ba ta zamewa ya rama kowa yana neman ka ya yi wa kowa yana bukatar ka duk wanda yake da wanda ba abin kuka da suka ta barka da fitowa ya tsiran da na tsiran da ka san Allah ya san ka ka faɗa Allah ya faɗe ka ka yi wa Allah ya yi ka ka kira Allah ya kira ka ka wa da shi ya barka da fitowa ya yi rahmatu rabbani barka da fitowa ya mai dana fatadalla barka da fitowa ya mai kyakkyawan hakura barka da fitowa ya mai soyayya kashinka barka da fitowa ya da kyansu baba ya barka da fitowa ya daidaita ciwon wanda barka da fitowa ya kasance ciwon kasance barka da fitowa ya daga ciwon wanda barka da fitowa ya daga ciwon wanda barka da fitowa ya fi nan salatu wassalamu alaikum ya Muhammad Rasulullahi na ka a lafiya a fadar Allah shugaba a fada kyau da shiga duwa ne tsada ba sai shugaban kyawawa bida da sallallahu alaihi wasallam ana zanen launi ana aji anzal abulata ashkal abda abulata mudawwar alwazai wasi aljabi kasliyati tablaq sadr Muhammad Rasulullahi sawa albadar wasadari wasi as-sadari kasim al-bijmaini da kamar izai Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baji kan bayi shugairi a gonarka wadata damarka rubin asirinka nan ga yaran babar ke haɗa su ba da sunanka
warwaren shakka yarda da aminci mai haska zuciyar bawa adadin yawa da yawa wanda bai inuwa alihi da sahabbai Allah sa da su aiwa ko shi fitar yunwa gaisuwa ga magajiyar sabar dajiyar Allah ba da ma batula madan Allah tarbina la ila karama sha wahala ya Ahmadu mai sirrin saduwa da soyayya ban fitar kunya da kai muke tafiya wajen zuwan hanje kuma kai ne ka warware igiya nabi ya bana ya bana nabi ya bana wallahi ya bana ko ku gane ya bana ko kar ku gane ya bana nabi ya bana ya bana nabi ya bana ya bana nabi ya Allah za a yi mako ba ko sis ayyuan nas mu zo mu lagos ku ga yadda maza suka kare a zahirin gaus marhama inyas shehu mun gode wa rabbana wanda ya yi ka ya girma kadarinka da nufin masoyinka shehu baban shehu buwayi ya kara girmanka mu muna a bayanka yanayi ya sa da abinci a zuciyata ne ana so yin gane an ga kan kai ne dan kin san wani da ne da biyu ban halittu ne kashe a halitta dunan su su gaishe ka duniya a hagunka lahira a damanka cikin ka ribar ka hannunka Allah ya girmama wanga bawa da girmansa kai a cikin iyawarsa tambaya cikin amsa la ilaha illallah muhammadu wani ka ya kasa dusin kasa dama ba aikin su bane halitta dunan su su gaishe ka duniya a hankunka lahira a damanka la ilaha illallah kasuwar ka zarin ka cikin kalibar ka hannunka ai dole mu gaishe ka Allah ya girmama wanga bawa da girmansa don baya cikin amsa la ilaha illallah muhammadu wani ka ya kasa nabi ya bana wallahi ya bana nabi ya bana gane ya bana ko kar ku gane ya bana nabi ya bana kai ne karshen lamari shugaba iyaka ne kai iyaka ne wanne madakata matsayar jibrilu da ƙarin motsawarsa annabi ya bana matsayar azra'ilu da sabonsa to annabi ya bana dan da ya zo wajenka sai da aka yi mariso ya ce manzan Allah na zo na gaishe ka ya ce a'a azra'ilu ko dai kun zo ku ɗauka ya ce a'a ubangiji cewa ya in zo in gaishe ka in ka so a ɗauka in baka so ba yanzu in koma kafuna annabi ya bana aikin asarafilu da sabansa yayin da mai wauta ya yi wauta asarafilu ya sauko ya ce ko in turo iska nabi ya ce da mun so haka da ba sai ka sauko ba koma annabi ya bana mun karin da nakirin suna aikin su idan aka zo hadararka sai ka ce ba aikin ku bane wannan sai yayi in bai tuba ba sai ku rubuta kai annabi ya bana ka bana manzon Allah ka wuce nan ya bana kuna gane kalmar kuwa ya bana wanda
Alhaji Umar in ya zo ya wuce shedan bai biyo hanyar saboda me annabi ya fi nan wanda ake raba a kai mutum rafiqul a'la wanda Allah ya yi magana da harshen Abubakar a cikin fadarsa saboda wa manzan Allah to ya fi nan ya wuce nan ya take nan sama da nan wanda Allah ya ce fa in tadihu tahtadu rai annabi ya wani wanda in aka ce la ilaha illallah za a ce Muhammadur Rasulullahi to ya fi nan wanda garinsu daidai inda yake so nan ne alƙibla da ba nan ne ba wani wajen ake kalla annabi ya ce nan da ke so in dawo in kalla aka ce to ya zama nan to ya fi nan kai kun san shi ko kuna ganewa wannan da ranar tashin alkiyama ya ce in kana so mu haɗu waje uku za mu haɗu da kai hanyar tafiya wuta hanyar sirani sai na shi fa inda masifar take nan yake zuwa ya tsaya sai mala'ikan azaba ya dauko sai ya ce ku bani wannan kamar ya taɓa min salati sau daya a bani shi a dawo an juya ta mala'iku aiki yayi aiki sai sun jawo Muhammad ya bani suka ce ubangiji Muhammad bana hana mu aikin mu yace idan ba ku bar shi yayi yadda yake so ba na shafe ku da ku da lahira gaba ɗaya a koma wani yanayi to ya fi nan na fasa kiyama san shi ya muna yadda ka ji shi ya muna yadda ka hasko ya muna yadda ka kaddara ya muna duk yadda ka juya ya muna duk yadda ka zace shi ya muna bikila bizalika manzan Allah duk yadda ka kaddara sabanin haka ne ya muna duk inda ka kai shi sama da nan ne duk inda ka zace shi fiye da haka ne wallahi ya fi nan duk inda ka juya ya fi nan annabi ya fi nan ya rabbana salli ala ghairil anam ala samawati wal بإذن ربي العلي على المشعر المولد ذكرنا بالمتد أصل الوصول السيدي حبيبنا المولد على اليوم الليلي ما بيصدوا من إيدي قال حلا بالمولود به مهاد علي يا ربنا فاغفر لنا وكفانا وكفنا وتتقبل سعينا بجاه النبي محمد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب يا رب يا رب يا رب يا صمد يا رب يا رب يا رب يا من لا له ولد يا ذي الجلال والإكرام يا مالك الملك
wasul wara wara bayyana adam muka dauko kai adam muka zubo adam muka dawo adam muka tafiyar adam muka samu adam muka shawo adam muka jono adam muka dandano saukin soyayyar ma'aiki sayu jina wallo mali zalbayo da ce sauko adana same ga sallawara أو صفات الأواز إلا ما هو إرفانه الأنبياء جونهم سلم تسلم وإلا هل تجيس عليها وصل وراء أسرك تابل كتابي أتبلو أرويدا ما لا رفقات الساجي وصلوا ورا لما عليك بابر الشقوة wanda ya bari ka baya yi yawa shewu idan ya kai mai gazawa duk da muradi kai ki rawa wasallawara na yi shiru mai rufe ba ne magana ba ta idan ba ba shirun ba maganar ba shewu dukansu ba su kai gaci ba wasallawara baraba
kare ai ka nuna murarre kuma imani sai dore maza mun labari har gobe kai kaje tasu raro ban taurari ya san kaje gida annuri dai na aka fara mai aka ce mai wanda ya so kaje ya yi da wanda yake kai ayi asara jigon rayuwa soyayya sharada giga ba azab ka diga makuri aka saka ruyun maza kwance sarka adalin basar da ake igiyar da doga sare don salwara da kare rumfari na wuga ba lambari a diga da ba na biya uwan kwalama wanda ba kwalama wurin jan tsoro ganin shi adiya amar abdallah tabiya ta nisa babba dogarai ya amsa masu kofar da isa da kada daddare ne a cikin sa dan buran jabo da bayo ya masalata wasa da wani shawar abadi mun kai la ilaha illallah je uga ta ya bintirje cikuban bintirje ya da uga sai ko da je ci da lazikin Shada
kai dan da uwa na ba zan yi jin fari ba in so ya kai ba za a san ka ji ba to ba zan tabu ba kai baban shehu za ta yi abu gaban mu ba jiki da jini Sallama ala wanda ba ya ban hanyar ba sallama ala wanda ba a rabe da shi ba kai ba ka sani ba to saboda sanin kai ka san shi shi kuma bai san ka ba jiki da jini shawun ne cikin lidubin samuwar kamun ka baso da soyayyar shugaba da ta yi naso iyaka na taso da sanda fahimtar da yan uwa mai aka so su so jiki da jini aiki na ya samu karbuwa da wuri to saboda nufin shugaba da nai katari a cikin shi'iri sai da yanka yi zaben da ke sari tali suke bari jiki da jini wasu suna jahiltar mu a yadda na ji sai su ce mun bibi da shawu ba magwaji to ciki da hanci kun kabiyayya ba ta saba yin kayama agaji jiki da jini la ilaha illallah kalmar manaya muna sallah tare yau kalmar manaya ma zau da shiya wai amma sai su kira mun kafu dai kida ni la ilaha illallah bayyana odiya shehu barama duniya da shehu barama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah barama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah barama odiya shehu barama duniya da shehu barama la ilaha da shehu barama la ilaha illallah babu da tabbatar da babu bai sai ubangiji bai kada ta farkon shiga wanda ya saka ake cewa na miji ba da iko a cikin abin da karfe wani ji da ya fara abubuwa ta abin gaje cikin abinci mai raya tabbaci kai ruyin muka da kai sassan sauci to da mun da mun kai mana rabu yi gaje taimakon ka ba taimake mu rage lakatar da aikin da kai gaje ban a ce da kai ba yi addu'a muke salatin iya girman yadda kake kai ga wanda daga kai yadda kai da kake zali da safai cikin alkawarin gawaye da lalubar da na mudu wanda wuya ba ta sa si mudu kai wuya da wuya a yakin kudu kai wadatuwar ruwi na da ke aka ta sarifi a zarawo maloma durkusa kuma kai shaida fadama ita ce a yi mana hanya an gaba maza abin labari ibola ya kaka ya gida ga siriya na musamman da kai mun ka cuciya la ilaha illallah muhammadu rasulullah mace gida amma di shamana kai tijani ya faira mun ka dan fara to da shehu baban shehu muka dogara kai cikin aminci muka furta sallama hairi da gariya yau ba kallo ya karkata sama kai da kaji an ce masu layi da yi lallahu karkata lissafi da mu ake kai da kaji an ce masu layi da yi lallahu karkata lissafi da mu ake cikin hukunci muna zaune muke zaga duniya yin bar abu isa aga muka iya koya da bar amana kan yi cuciya bar wanda bai da karba wadanta bai gwada yayan shi bai yawa kurban dutse ya girma bangaza zahiri ya lalata yi girgiza kaulagi yi baban baira Allah la ilaha illallah kaulagi yi baban baira kyautar
وأزم الواقي سلكتي بالله وأزم الواقي أنا ويا ما يودو ليس للعبد سوى وبودو ينتصر جدني مقلوب والربو والكفي يدي مصوب نسيري يا نسيري يا نسير أقرأت إنك الكثير أري أنا إنك المريد لا يكون غير ما تريد رلو بين كيف تقر المريد وكيف تنزل له مزايري تنتجم من العدوين وقضوا إنه يعادلنا لا تبجم مساري ليانا فقد بقى وأدمد لينانا ونكال مولدا عليه فنرسو يوم مبالدي والدون اللي صلي وذنني خيرا وتقصد المدلو سوري ميرا لا تليل متى وسندا إن أمني أمرنا أو تسمدا أسارا نسكرني بجكفي كل لينا والعبد آدم كلبي متيني يا متيني يا متينو لكسدت عيس ما أكونو أجس بين الدار عند إيفا لما يقوى عيشا يوم ولو قذيفا لا علم لا مال ولا تحولا أولا ولا قوة للعبد ولا وكيلي يا وكيلي يا وكيلو أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي طلبت منك أجل فإنما كتلبت أجل يا ربي بالماء تبيا سرا ومو الذي قربه ونسرا الذي مسليا على المبتاري وعلي والسامي الأبراري الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله العظيم الحمد لله